Salimini yaran nan mai waƙar nan ya sake dawowa da waƙar yan maza majaya. Mai ganga ya gode, yara mai ganga sun gode. Ta, Allah ya yadda yau ga mu a rana. Ta, kai waya ga ina waka. Wanza mai sunan wani, wallahi sai na sha bugu haƙin da babu kuwa. Mu tashi albishirin ku yan uwa samari. Assalamu alaikum. Ka girma da ciye da kai Allah baka san ka girma ba sai ka ce wani tsohon garan road ka to kana rere a hanya yara suna kallon da mutuncin ka da girma. To kai yanzu baka san zamanin da in ba ƙara'i sai ka tafi a banza ba? Gaskiya ne. Kare ka riƙe kana nishaɗi in ka mutuwa ta zo ka tafi da murmushinka. Sai yasa na dawo nan na samu guri guda na yi labo. Ina shan iska. To, salamu alaikum, malam gani. Madalla, barka dai. Daga gidanka nake. Ke Na je neman ka a ce mun baka nan ka fito waje shan iska. mu da daga nan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Masha Allah. Allah gani. Na'am. Ba bashi ba tara. To, Wannan tafiyayya ne daga nan ta Kano. Wato, mai gida nake da shi, nake so a yi mai waka. Ga shi zai aurar da yarsa kuma sannan zai fito takarar siyasa. To na duba duk studio ɗin da ke Kaduna. Duk inda na je, ni dai ban hankali na bai kwanta da waɗannan mawaka ba. Kai kana min daidai. an kama da yan bazawaran dariya. Ai ka kawo gidan waka. Allah wallahi. Ko? Ai ni nake da mawaki. Waye wannan? Ka waƙe mutum ka waƙe aljannan kan duruwa. Dai shi kadai? Shi kaɗaya. Ka ce na faɗo a sa'a. Ka zo a sa'a. Masha Allah. Kai ka ji mai waka kamar ana kusa algaita. Waye wannan? Yaro mai makogoron zinari. Eh? Yaro mutum ya kika je uwar keje na. I love you Salim mai waka. Yaro ne Salim matashi. Wallahi in ya kama zabga waka. Kai aljannu ba sai ga suna rarrashin bacci. Wallahi aljannu sai ga suna rarrashin bacci. Aljani da kansa. Awaki bara na yana wata waka wata akuya ta zo sai ta kullo kanta. Da ta ji waka kawai sai na ga akuya na gingidi. Dama gidansu ne mata ake a kama ta. Nan kuma akwai ta zo ta kama ta cire kap. Hankali ko. Kai yaro waka sarauta. Waƙar aure, waƙar 'yan fina-finan nan, 'yan nanayen nan. Duk Salim waƙe so yake wallahi. Dai shi Salim din. A'a, To, labari. ai da kalan majina ne a hauka azami ka hau mutum ka zauna daidai. To kana ji ko? Wannan na faɗo gida a sa'a. Kwarai. Don Allah, don annabi ka taimaka. Eh, Wannan mai gida nawa da zan ba waƙar nan nake so a yi mai waƙa. eh. Ga shi zai auren ɗiyarsa ita ma za a yi mata waƙa nata na musamman na ango da amarya. Sannan na gaya maka zai fito takara don Allah, don annabi ka taimaka ka haɗa shi. Kuma shi bai ma kuɗi waka. Bai ba ruwan shi. A'a, jarumta ya kawa waka. So bai kuɗi ne Allah ya bashi. Shi wato da abinsa. A haba. An gama irin 'yan kala-kala na ne mawaka 'yan ba ni ku ba ni. Ka ce hi ba ɗan mauna ba ne. A ba shi ba irin suwa ne bane. Ba irin su wani ba ne. Nan haka ba. Na nan. Nan haka. Oke, na haka suke. A nan haka. Na samu labarin su. Ai idan dai ka je sabon kawo. To Salim ƙwaya ɗaya ne. Shi kaɗai na sama. Daga nan har rafin guza har kawan har magadushi kai karkata kaf kan jihar Kaduna yaron nan idan ya tuka tutar waka sai an taka mai gurbi sai dai makiyin Allah sai in baka kaunar manzon Allah amma in dai fagen waka ne yayi ta kasan ya iya waka Ka ce ko jujar sai haka. ka same ni gida bayan an sha ruwa zan kira shi Wanda in same ka ku gida. same shi shago a yanzu ba shagon sa zan tafi ba A'a. in gida na zaka tsaya a sha ruwa wallahi alhamdu A'a, ni yanzu za ka kai ne a yanzu ba a ganin shi yanzu ai yaro ne mai ka'idoji shi kenan. ba a ganin shi yanzu amma an jima aka sha ruwa zan hada ka da Salim Allah so za a ma waka To na gode. Kuma ni ma akwai tukuci da zan maka in Allah ya so ya A, ba komai. ta sa'a. ba ko a Na gode. ai shi wallahi da ya waka mata yi To shi kenan, na gode. na gode a ni ka bana nan Haka da haka ne ma? a ina nan a nan ka samu ai To shi kenan, na gode fa na gode da sarki Salim da kallon majina a hauka azami ka hau mu zo ka zama Farko sai na ambato sunan Allah